baiwa ko baiwa ko baiwa, kaiwa ko kaiwa. Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Yau zan yi bayani game da matsayin kalmar wa wato jakada a nahawun Hausa, wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutu. Bisa ƙa'ida idan kalmar wa ta zo a matsayin jakada ba a haɗe ta da wata kalma domin cin gashin kanta take. Misali, ta baiwa yaro ruwa, an baiwa yaron saƙo. Haɗe baiwa zai tayar da kalmar baiwa ko baiwa. Ga wani misalin, an kai wa ɗalibai abinci, za a kai wa ango amarya. Yawanci wasu kan haɗe kalmar wa wato jakada da aikatau wanda kuskure ne. Ga wasu misalan, an ƙara wa ma'aikata albashi, ta rubuta wa saurayinta wasiƙa, an saka wa yaro riga, faɗa wa malam na zo. Wato inda ake yawan kuskure shine wajen amfani da wa jakada a matsayin da faƙiya wanda kuskure ne da kan iya saɓa ma'ana. A bidiyo na gaba zan ɗora inda za ku ga bambancin kalmar wa ta jakada da kuma kalmomi masu da faƙiyar wa.